mai girma Sadiq Ibrahim shugaban Miyetti Allah na jihar Bauchi, masu girma iyayen wannan kungiya, masu girma Esko na jiha, masu girma shugabannin Miyetti Allah na ƙananan hukumomi, masu girma shugabannin Miyetti Allah na ward jama'a, ina gabatar da mu duka ga shugabanmu domin ya san suwaye suka zo gare shi. Ya mai girma shugaba, mun shiga ɗimuwa da damuwa domin kasancewar ka tafi jinya, duk da dai mun san jinyan nan ba jinya ce da ta kada kai ba, jinya ce ka gabatar ko ka gudanar na ƙungiyar nan da naka ba wanda ka daina. Ka tafi ne jinya wanda yake kana tafe da shi bai hana ka kome ba, amma duk da haka mu ba ma cikin kwanciyar hankali kasancewar baka nan. To gashi Allah ya dawo da kai nan kaɗe nan ɗan takaitaccen gayyata ne, shugabanninka irin su Alhaji Ibrahim da sauransu su baffa suka yi gayyata a takaice a zo a taro ka, ba gayya aka yi duka kowa da kowa izo ba. Shi ne aka zo aka taro ka ranka ya daɗe domin a ga yadda ka dawo, mu ma ka ga yadda muke, kuma ka ji yaya muke zauna ƙananan hukumominmu. To ranka ya daɗe muna maka maraba, sannan ka da dawowa, Allah kuma ya ƙara maka lafiya. A jama'a, shugabanni da suka halarci gayyatar tarar mai girma Sadiq Ibrahim shugaban Miyetti Allah na jihar Bauchi, muna muku godiya a madadin Esko na jihar Bauchi. Muna muku godiya wanda ba ta da iyaka. Wannan abin da kuka yi wa shugabanmu ko muka yi wa shugabanmu abu ne wanda yake lallai ya nuna Fulanin jihar Bauchi suna tare da shugaban Miyetti Allah 100%. Lallai mun sani mun gane, in da ba mu sani ba yanzu mu sani tarar ka domin iga lafiyarka. To jama'a mun gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka mana da alheri. Ina kuma roƙon mu yanda muke da kanmu a haɗe, mu ci gaba da wannan haɗin kai, mu ci gaba da goya wannan bayan Allah baya akan wannan tafiya ta ƙungiyar Fulani, wanda ba mu da wani dogaro daga Allah mu sai shi. Dan halin da muke da ciki a jihar Bauchi ba dan shi ba da yanzu ba mu san halin da muke ciki ba. To kasancewarsa a koda yaushe ka neme shi, dare ne rana ne, a waya ne, gidansa ka zo, ofis ka zo, zai saurare ka, kuma zai bar abin da ike yi ya bi ka ya ga meye damuwarka, sai ya ga inda ƙarfinsa ya ƙare. Walau a cikin jihar ne, walau a wata jiha ne, mu dai Sadiq Ibrahim haka yau shekara sama da 20 muke tare, tun baka ce ma haka ki har yau gashi kana ce man haka ki. Muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Mu da muke goya maka baya, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara mana. Majan hali Sadiq Ibrahim, duk Fulani sun yarda ka zamo jagora. Mai gidana Miyetti Allah ko talhore sun haɗe a dalilin ka Bauchi ta ɗinke, babu ɓangaranci.